Kuna da Yarmu. yarku? Oke, biya ma jiwa dan iska bane. Aya ma wallahi ba dan iska bane, na rantse. Me za ki ba da shaidan haka? Na rantse da girman Allah ba gaji za ka Kika ce kuna kwanciya a waje ku yi za ka bacci. iya kwanciya da namiji mace a guri daya ka sai mata komai? Ni? Eh? Sai da ki mana tabbata da ni. Ina tambaye ka za ka kasa mata komai? Ya ban da shi dai ba namiji bane. Ba wani shi ba namiji. Ya ma ba namiji bane. Na rantse karya ne. Wallahi ma ba namiji bane. Wallahi ma namiji ne. Ya ba namiji bane. Me yasa wai mutum ya ji sai ce wai ba namiji ba? Ba namiji. Wallahi namiji ne. Dauriya ne Allah ya maryawa da shi. Dai kariya ne. Shi wa ciwon cikin da yake da shi din dama haka kawai ne zai ciwo. Yanzu kin san mene? Ki je ki siyo maganin karfin maza da wannan 200 ki gwada ba shi ki gani. Ya ma namiji ne na maka. Ya ba namiji bane. Ya ma na namiji ne. Me ya cika ya zama namiji? Yana min kis kuma ai ba namiji. Yana miki. Kis kuma namiji ne ai bare. Ni ana ji me yake faɗa? Yana miki me? In ba namiji ba ai bara kai bare na mace bare. Yana miki me? Bare ya min kis ba in ba namiji. Kis da yake miki? Yana shan bakin ki ko kis da yake? Yana shan baki na mana. Ma kama alewa. Zaki yake ji? Na sani ne ka ji da ne ba. Ta ci uwarki kina cika min kuɗi. Idan na ga mutum suna shan baki ba zan ci to akwai minti ne. Ko akwai mene ni ba sani ba da rasa da girma ubangiji. Dodo kawai. Akwai minti ne. Kawai idan kana shan baki mutum zaka ji baka da hankali ne ko to zaka ji wani shawuki kaman ka sha giya. Ada Allah daɗi ko? Akwai daɗi? Ya fi mazuma.